Barkanku da zuwa sashen kundin sirrukan makaranta a YouTube channel. In yau ka fara zuwa ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da muka ɗaura ake sanar da kai cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai da ke cikin wannan gida muna kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, da fatan kowa yana lafiya. Allah ya saka mun. To yau game da wani sirri na kariya daga mugaye, mayu ko aljanu. To yadda ake wannan sirri shine ana rubuta wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absirihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Za a rubuta ta ƙafa 1111. Yawwa, to idan aka rubuta wannan aya sai a samo farar albasa, sai a dafa wannan farar albasan da wannan ruwan rubutun. Yawwa, sai a sha tsawon sati ɗaya. Yawwa, idan aka sha tsawon sati ɗaya sai kuma a sake rubuta falaki qul a'udhu kenan bi falaq ƙafa 71, sai a rubuta li'ilafi ita ma ƙafa 71. Ita ma sai a ƙara samun wata farar albasar sai a ƙara dafawa da wannan ruwan rubutun ya tafasa sosai, sai ita ma a sha tsawon wannan kwanakin. To wallahi in dai kai wannan sirri, to in Allah ya yarda Allah zai kare ka daga dukkan sharrin waɗannan miyagu. Allah da ba za su cutar da kai ba. Wannan sirri mujarrabi ne game da mutane waɗanda suke mu'amala da mutane kala-kala. To wannan sirri su ne ya kamace su yi, domin zai taimaka musu matuƙar taimako da dukkan mu'amalarsu da mutane. In Allah ya yarda sosai ma ku da Allah ku wannan sirri, domin wannan sirri yana da matuƙar amfani wajen kariyar jiki. Dafa'i ne mai ƙarfin gaske domin kariyar yau da kullum, domin yanzu rayuwa ta ɓaci. In baka da kariyar jiki, ko kai ɗan kasuwa ne ko wani abu da sauransu, to mutane burinsu su ga bayanka. To in kai wannan sirri, in Allah ya yarda Allah zai baka kariya ta yadda duk wani mugu ba zai yi nasara a kanka ba. Sosai ma sai ku jarraba wannan domin samun biyan buƙata.